Yusufu tattaɓa kunnen Ibrahim ya zama mutum mai ɗauke da babbar nawayar ƙasar Masar. Ya ce wa mahaifinsa Yakubu da dukkan iyalansa da su zo su zauna tare da shi. Sun zauna a can tsawon shekaru masu yawa har lokacin da Yakubu da Yusufu da dukkan 'yan uwansa tare da dukkan tsararsu suka mutu. Sai 'ya'yan tsara ta biyu ta Ibraniyawa suka girma suka kuma yawaita har suka cika ƙasar Masar. A wancan lokacin sabon Fir'aunan bai san da Yusufu ba. Ya tsorata da ƙaruwar yawaitar Ibraniyawa har ya kai ga cewa mutanensa, ya kamata mu fito da dabarar da za ta hana su ƙaruwa da yawaita, kar su haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da maƙiyanmu su yaƙe mu har su kore mu daga ƙasarmu. Don haka sai ya yi umarni a wulaƙanta su ta hanyar ɗora masu yin aiki mai wahala. Duk da haka, da zarar sun ƙara wulaƙanta su da wahalar da su, da zarar yawansu na ƙaruwa, sai Masarawa suka ƙara tsorata da su, suka bautar da su, suka yi musu mafi tsanani da ya jefa su cikin baƙin ciki. Har yanzu sai Fir'auna ya ba da wannan umarnin ga dukkan unguwar zoma cewa a duk sa'ad da matan Ibraniyawa suka haifu, idan namiji ne ku kashe shi, amma idan mace ce ku bar ta ta rayu. Amma unguwan zoman suka ji tsoron Allah suka ƙi yin biyayya da umarnin Fir'auna na kashe sabbin jarirai maza. Lokacin da Fir'auna ya tambaye su dalilin da ya saka ƙin yin biyayya, sai suka ce matan Ibraniyawa suna da ƙarfi da kuzari ƙwarai ba kamar Masarawa ba, a koyaushe sukan haihu tun kafin mu isa wurinsu. Sai Fir'auna ya ba jama'arsa umarni cewa a jefa duk wani sabon jariri namiji na 'ya'yan Ibraniyawa a cikin kogin Nilu. Akwai wata mace Ibraniya wadda ta kasa jefa ɗanta cikin kogin Nilu, sai ta ɓoye shi har tsawon wata 3. Sa'ad da ta kasa ɓoye shi, sai ta sa shi cikin kwando ta sake shi a cikin kogin Nilu. 'Yar uwar yaron ta yi ta lura da shi daga nesa don ta ga menene zai same shi. 'Yar Fir'auna ta zo yin wanka a gaɓar kogin Nilu tare da barorinta. Sai ta ga kwandon, a lokacin da ta buɗe kwandon sai ta gane cewa jaririn Ibraniye ne daga jama'ar Allah. Sai 'yar uwarsa ta ruga wurin 'yar Fir'auna ta ce, ko kina so in samo miki mace wadda za ta shayar miki da yaron? Ta ce ya yi kyau. Sai yarinyar ta kira mahaifiyarta. 'Yar Fir'auna ta ce mata, ki ɗauki yaron nan ki shayar da shi, ni kuwa zan biya ki. Kuma haka ya kasance. Da yaron ya yi girma, sai ta kawo shi wurin 'yar Fir'auna wadda ta ɗauke shi kamar ɗanta, ta kuma sa masa suna Musa. Musa ya girma a hannunta a cikin fada, ya kuma ƙware a dukkan kimiyya da hikimar Masarawa. Wata rana Musa ya je ya ziyarci mutanensa, ya ga wani Bamasare yana dukan ɗaya daga cikinsu. Sai Musa ya bugi Bamasarin, ya kashe shi, ya kuma binne shi a cikin yashi. Kashe gari ya samu wasu Ibraniyawa biyu suna jayayya. Sai ya ce wa ɗaya daga cikinsu, me yasa kake faɗa da ɗan uwanka? Sai ya amsa, wa ya maishe ka alƙali a kan mu? Ko kana so ka kashe ni kamar yadda ka kashe wannan Bamasaren jiya? Sai Musa ya tsorata domin ya ga cewa labarin laifinsa ya bazu. Da Fir'auna ya ji labarin, ya yi ƙoƙari ya kashe Musa, amma Musa ya gudu zuwa jeji, zuwa wani birni mai nisa. A can ya haɗu da wani mutum daga Madayana, ya auri ɗiyarsa, ya kuma yi masa aiki a matsayin makiyayi. Mahaifiyar Musa da 'yar uwarsa tare da unguwar zoma sun zaɓi su yi rashin biyayya ga umarnin Fir'auna, duk da cewa hakan na iya jefa rayukansu cikin haɗari. Me yasa suka yi hakan? Me ya nuna cewa Musa ya san shi daga zuriyar Ibraniyawa ne, duk da yake ya tashi a fada a matsayin ɗan Fir'auna? Wani abu guda ɗaya ne ya canza rayuwar Musa baki ɗaya? Kai fa, wani al'amari ne ya sauya rayuwarka?